Aƙalla ni mutum 15 na kashe. wanda kake tunani ka kashe. Eh, To bindiga kuma fa wa yake baka bindiga? Uzairu. Wace irin bindiga ce? Domin Allah yalla bai mai batar ce. a wannan wanda ake zargi da dan kungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami a waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa lakabi da 'yar bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da a saurara a sabuwar unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa a da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa ya shahara ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar gasar gumin ɓarawon nan wanda kuma 'yan sanda ta yi shela tana nemansa a jallo, wato ɗan ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban, a Sabuwa, a Ɗandume, a Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka, ka buɗe bakinka. Suna na Suleiman Ilyas. Me ake maka lakabi da? Amman laƙani da ɗan ta'adda ɗan Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake? ɗayan suna na Ebisha. Ɗan bishiya. Eh, Shekara ka nawa? shekara ta 28. 28. Eh, A ina kake da zama? a inda nake da zama a saurari sabo unguwa Wala ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya. To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai laifin me ake zargin ka? Laifin da ake zargi na da shi ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan. Ɗan ta'adda ake zargi, ana zargi na ɗan ta'adda. Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai? Wani Eh. domin Allah yalla bai ni ba ɗan ta'adda ba ne. To menene kai? Ana dai zargi na domin Allah, ana zargi na ɗan ta'adda ne. To a wacce daba kake? Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron ɗan ƙarami. Ɗan ƙarami. Eh, To yanzu akalla ba kasar ba a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina? to. Mun kai hari a nan wajen Jibiya abin gannan Maraba, ɗanɗaran nan wajen Sabuwar Ɗandumi, sai wajen nan wajen Ɗan Musa wajen abin gannan wasu garuruwan manta sunansu yake. Ka ce kun je Sabuwa, Eh, ka ce kun je Ɗandume, mun je Sabuwa, mun je Ɗandumi. ka ce kun shiga Batsari, Eh, kun je Faskari ma, mun je Faskari, ka ce kun je Kurfi, haka mun ne? je Kurfi. To akalla ba a kasar ba a wannan hare-haren da kuka yi, kai akalla mutum nawa ka kashe? Aƙalla ni mutum 15 na kashe. Wanda kake tunani ka kashe. Eh, To bindiga kuma fa wa yake baka bindiga? Uzairu. Wace irin bindiga ce? Domin Allah yalla bai mai batar ce. Da batir. Mm. Akwai suna da AK-47? Domin Allah yalla bai suna da ita amma ni ban ta rike ta ba a taɓa Sai bani ta. to da mai batir kai kake harbi. Eh, To yanzu in kun je me kuke ɗauka domin Allah muna ɗauka awaki, shanu. na mutane? Eh, Banda shiga gidajensu da kuke yi? domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje. Kuna yin kidnapping, sata da Ba mu kwana? kidnapping domin Allah. Yanzu da dubinka ta cika me za ka ci? Yanzu abin da zan ce Allah bai ɗaya ne. In Allah ya jarabtu ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba,
in na hita abinda nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku galgashin hukumar ku 'yan sanda in Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita abinda nake fata in tuba in daina kwata-kwata. har yanzu baka tuba ba dai tukunna sai ka fita daga abinda nake roƙo in tuba na tuba yanzu na tuba da zuciyata saboda 'yan sanda sun kama ka. ba wai ma koda sun kama ni ba na tuba ba zan ƙara ba har abadan abada. to yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci kuma ga ka kai dan cikin gari ne ko kai a cikin gari ne dan jibiya ne a cikin gari nake dan ƙauyen jibiya ne ba cikin jibiya ne kuma buka bi barayi can kuke ta addaba al'umma yan uwanka sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka to mun gode ba fulata ne bane kai balantana a ce